abin kirana rasulu annabina ya madakatar bayi ɗan amina. Ya abin kirana rasulu annabina ya madakatar bayi ɗan amina. Ya abin nufi Allah kalikin halittu, na zo gare ka Allah kai ke biyan bukatu, ka ƙara laɗaɓa min har na zo rubutu, ka bani in wadatu da san uban halittu, don ka shi ummati da abba ga bintu. Ya abin kirana rasulu annabina ya madakatar bayi ɗan amina. Allah ka ƙara ninka salati ga ɗan amina, Muhammadin Rasulullah da shugabana, kasa Ali sahabbansa su muke ta kauna, da auliya nufina da shirfa na nuna, Abubakar da Umar da Ali da Usmana. Ya abin kirana rasulu annabina ya madakatar bayi ɗan amina. Tambura da ban girma zan buga wa nana, batule yar ma'aiki zahara uke na nuna, akan batula na rantse zana ba da raina, batule ke na nuna yarda da ni mu gana, fida ke ammi wa abi kin ji baitukana. Ya abin kirana rasulu annabina ya madakatar bayi ɗan amina. Ya katimul mulaya tijani lafiya dai, da shehu jiyali dan umma nake faɗi dai, gausi gidan ado barhama a lafiya dai, badagire a daidai fito shi namu ne dai, da shehu alhassan shaf idrisa na take dai. Ya abin kirana rasulu annabina ya madakatar bayi ɗan amina. Sallama gurin annabi da kai muke so, abin yabo gurin Allah kai kadai yake so, burin jiki da ruhi na da haka ina so, ina son ka ina so ya da haka nake so, duka wanda na so domin ka ne nake so. Ya abin kirana rasulu annabina ya madakatar bayi ɗan amina. Assalatu wassalamu ya Muhammadina ya madubin Allah ɗan amina. Isa da girma na bayan ka banana, sannu ɗan amina rasulu annabina, jinjina na zo zan yi ma banana. Ya abin kirana rasulu annabina ya madakatar bayi ɗan amina. Ya madakatar bayi ɗan amina, ya majingina mafaka na rabu kalikina, shugaban halitta kaf abba ganana, ya abin kirana rasulu annabina, Muhammadu rasulallah kai na sa a raina. Ya abin kirana rasulu annabina ya madakatar bayi ɗan amina. Na jiran daren saukar ka ɗan amina, katangar kisra ta rushe saboda ƙauna, na ji ƙoramar sa wata ta kafe a rana, wutar da suka kurna kunkuna su zauna, shugaba fa babu kamar ka abin yabona. Ya abin kirana rasulu annabina ya madakatar bayi ɗan amina. Kyan sufa da kyan tsayuwa sai Ahmadun dai, ya shi idan ya taka shi baya nuna komai, idan ya taka dutse ko sai ka gan shi daidai, ya abin nufin dai ubangidan sahabbai, shugaba a ran tsayuwa kai muke nufi dai. Ya abin kirana rasulu annabina ya madakatar bayi ɗan amina. Ni fa san ka ne sutura ta aya ma'aiki, ina farin ciki in na tuno da kai ma'aiki, burin jiki da rushi shidimar ka ya ma'aiki, ka yarda ya ma'aiki maganka mai ta shauki, idan na rera baiti karfe shi ya ma'aiki. Ya abin kirana rasulu annabina ya madakatar bayi ɗan amina. Ya rasula
hasken haske ka haskaka ni, ka bani so da ƙaunar ka ya Rasulu gani, domin batul tsokar ka ya Rasulu bani, ka ƙara haskaka ni a yatinin tunani, ka yarda ni na zo na ziyarce ka a tunani. Ya abin kirana Rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. Manzon Allah kai ne ka kira wata ya sage, kai ne ka je ka fadar Allah ku kai zance, kai ne ka zo da sallah Mahmudu min ya dace, ba wanne kauce a so ka yi dace, wanda ko ya bar hanyar ya talauce. Ya abin kirana Rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. Waye kamar ka ne annabi kaf cikin halittu, idan ka gan shi ko a mafarki sai ka zautu, ka yarda ya ma'aiki in ganka in ni'imtu, shugaban halittu ya baga bintu, wanda baya san annabi kunga ya siyatu. Ya abin kirana Rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. Shugaba a farko karshe da kai ta rayu, sayyidul anbiya Mahamudu sana rayu, da sanka a cikin rana ya uban marayu. Rasulu sana shiryu, ka shirya ni na shiryu, manzo Muhammadu bin Abdallah sannu sannu. Ya abin kirana Rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. Kai na zaba sirrin ubangiji Allah kai kadai ya zaba. Jibrilu in yaje wake bashi ne ya karba, masoyi je ka duba idan ka je ni karba, da yaje ya buɗe kofar nan sai ya ganka baba. Ya abin kirana Rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. Kainuwa da shan Allah wa ya hausa manka, jirgi ka tashi take ka je wa yake tare ka, daki ba a shigar ka ta baya in babu hauka, sai dai a ga a barka Allah yake tsare ka, ya sayyidul anbiya mai gidan ma'aika. Ya abin kirana Rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. La ilaha illallah wa yake faɗinka, sai gani fa sai hange babu masaninka. Rasulu arzikin kowa kai kake saninka, kai ne akai kawai ka, kai ne kake faɗinka, duk wanda ya shigo halarar za ya samu hauka. Ya abin kirana Rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. Mai kyau da walwalin haske har fari yake yi, shine yake dishe rana take ta yi sanyi. Abin nufi ma'aikin Allah aya masoyi, Muhammadun buwayi kai ne ake ta yayi, domin kwa kai kadai ne mafita a gun bayi. Ya abin kirana Rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. Lamarin ka sai kai din sai ubangijinmu, kai ne kadai kake da isar shafa laifukanmu, kai ne kadai a bawan Allah mu kwa dukanmu, bayin ka ne kawai mu, gaban ka za a ganmu, kamar na dan isar Zahra Fadima umminmu. Ya abin kirana Rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. Ya abin kira annabi sayyidul anbiya, Mustapha Habibullah shugaban duniya, ya masoyi kai ɗaya ni zana ba kulliya. Rasulu sana hanya nazo ina
na magiya, ka yarda ni na zama masoyi cikin masoya. Ya abin kirana rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. Kairul anami gatan kowa a ya sayyidi, kai ne kawai kai ya shugaba Ahmadi. Rasulu sha yabo da kirari a ya sarmadi, muna san ka sayyidi, muna yi ma maulidi. Ya takamar anbiya yabanka na da daɗi. Ya abin kirana rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. Ya shugaba salamu alaika abin kiranmu, ya shugaba salamu alaika abin nufinmu, ya shugaba salamu alaika garkuwarmu, ya shugaba salamu ala ɗaha annabinmu, ya shugaba ka yarda da mu ƙara ba musiri, ya shugaba muna son ka bibu muku tari, ya shugaba kalamin temi gamo da kairi, ya shugaba da kai mu fake ga mu min yi jeri, ya shugaba a ran tsaiwa gun ka za mu rabo, ya shugaba wallahi da kai ba aman na zambo, ya shugaba kai ne mafita kai muke wa yabo, ya shugaba sha yabo abin yaban mai yabo, ya shugaba badadin Allah rasulu sabo. Ya abin kirana rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. Da matbi hamdiya annabi zan tsaya na huta, cikin yaban da na yi ma da abban binta. Abba ne ku ya baka dage ya dangata, ya abba ga binta, ka yarda mi ta bauta, cikin yabo da kaunar ka ya majingina ta. Ya abin kirana rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. Ya shugaba anan na tsaya za na sanya birki, rasulun ni na san ka da ya ma'aiki, muzambilu maji dadin zara nan ma'aiki, ka kara bani dauki hidimar ka nai ta aiki, ma'asalamu manzan Allah ya ma'aiki. Ya abin kirana rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. Ya abin kirana rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. Ya abin kirana rasulu annabina, ya madakatar bayi da dan amina. Ya abin kirana rasulu annabina, ya madakatar bayi